Barkanmu da warhaka daga sashen Hausa na All News dake Lagos Muhammad Abdulrazak dauke da labarin karshen mako daga jihar Gombe akalla mutane 9 ne suka rasa rayukansu yayin da 11 suka tsira da raunuka a wani hatsarin Tirela da ya rutsa da su a daren Laraba a cewar komandan hukumar kula da hadura ta kasar reshen jihar Gombe Felix Taiman hatsarin ya afku ne a mahadar Bomala dake kan bypass na kudancin jihar dake da misalin karfe 8 na dare. Wakilinmu ya tattaro cewa adadin mutanen da hatsarin ya rutsa da su ya kai 20. Rundunar yan sandan Najeriya ta tabbatar da cafke wani da ake zargi mai kera bomabomai ne a jihar Taraba. An kama wanda ake zargin ne a ranar Laraba a Tela karamar hukumar gasar ta jihar. Kakakin rundunar yan sandan jihar Taraba DSP Usman Abdullahi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a halin da ake ciki dai wanda ake zargin yana hannun yan sanda a Jalingo babban birnin jihar domin ci gaba da bincike. Haka kuma wasu yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun yi garkuwa da tsohon kwamishinan gidaje da tsara birane injiniya baban gida Abubakar Idris a jihar Adamawa. An harbe wasu mutum biyu har lahira yayin harin da aka kai gidan tsohon kwamishinan a ranar Talata. Maharin sun kewaye gidan ne dake unguwar Bajagure a karamar hukumar Gire ta jihar. Kakakin rundunar yan sandan jihar SP Suleiman Guroje ya ce rundunar ta samu rahoton yayin da yake tabbatar da faruwar lamarin. Guroje ya ce tuni rundunar ta fara aikin ceto. Za ku ji cewa rundunar yan sandan jihar Benue ta tabbatar da kashe mutum ɗaya da kama wasu mutane uku da ake da hannu a harin da aka kai karamar hukumar Okoku. Ku tuna cewa waɗanda ake zargin sun kai farmaki ƙauyen Igama da wasu ƙauyuka biyu a yankin karamar hukumar inda suka kashe mutane 15 a ranar Lahadi. Rundunar yan sandan ta bayyana hakan ne a ranar Alhamis bayan samamin da ta kai ga cafke wanda ake zargin. A cewar kakakin rundunar yan sandan jihar SP Catherine Anene tuni aka tsare mutane uku domin ci gaba da bincike. Biyo bayan harin da yan bindiga suka kai a karamar hukumar Wase dake jihar Filato, mutane 5 sun mutu yayin da suka yi awon gaba da ɗaruruwan Shanaye. An kai hare-haren ne a kauyukan Shegam da Dogon Ruwa na karamar hukumar Wase ta jihar da safiyar Laraba. Da yake tabbatar da akwai lamarin, kakakin rundunar yan sandan jihar Filato DSP Alabo Alfred ya ce ba zai iya tantance hakikanin adadin waɗanda suka mutu ba saboda ana ci gaba da bincike. Idan dai za a iya tunawa garin Wase ya yi fama da jerin hare-haren yan bindiga a cikin watannin da suka gabata, wanda ya yi sanadin asarar rayuka da dukiyoyi a yankin. Jama'a labarin kenan, za ku samu cikakkun labarai a shafukanmu na zumunta da kafarmu ta yanar gizo wato hausa.allnews.ng.